A can wajajen ƙasashen gabas akwai wani sarki da ya daɗe a kan gadon sarauta yana mulki, da ya fuskanci ya tsufa sai ya yanke shawarar yin murabus. To amma inda gizo ke sakar shi ne wanda zai gaje shi. Maimakon kawai ya zaɓi wani daga cikin 'ya'yansa ko muƙarrabansa wato 'yan majalisarsa, sai ya sa a tara masa dukkan samarin garin a fadarsa. Ya ce musu, shekaru sun cin mani, lokaci ya yi a gare ni da zan koma gefe in naɗa magaji, kuma a cikinku na yanke shawarar zaɓa. Matasan nan duk suka ruɗe, wannan ya kalli wannan, wancan ya dubi wancan, zuciyarsu cike da tunani ta yaya. Sarki ya ci gaba da cewa, yanzu zan ba ku iri na shuka, kowa ya je ya shuka shi, ya ba shi ruwa ya kula da shi har tsawon shekara guda, a kawo min naga irin abin da za ku samu. Duk wanda na zaɓi tasa shine sabon sarki a wannan masarauta. Aka raba wa matasa iri daban-daban, kowa ya tafi gida cike da burin zama sarki idan shuka ta yi kyau. Cikin matasan nan da aka ba, akwai wanda ake kira Bilal. Da zuwansa gida ya shaida wa mahaifiyarsa dukkan yadda ta wakana a fadar sarki. Ta yi murna da jin wannan labari. Nan take ta taimaka masa da tukunya da ƙasa mai kyau wadda za ta sa saurin shuka. Suka shuka irin nan na sarki. Kowace rana yakan ba shuka ruwa, sai ya yi tsaye yana kallo ya ga yadda za ta fito. Haka ya yi ta yi har wajen sati 3, amma abin mamaki ba abin da ya fito daga ƙasa. Ya zuba ido har zuwa sati na 4, na 5, kai har zuwa na 6, amma ko tsagewa ƙasar ba ta yi ba, ballantana shuka ta fito. Zance ba haka yake ba a cikin gari, domin matasa sai murna suke shukar su, sai girma take tana yin kyau. Hakan ba ƙaramin tayar da hankalinsa yayi ba, sannan gashi duk inda ya je maganar kenan. Sai ya yi shiru kurum, bai sanar da kowa abin da yake faruwa ba. A kwana a tashi har wata 6 suka shuɗe. Matasa a gari na cike da farin ciki, shi ko Bilal yana cike da damuwa, yana ta zuba ruwa ga shuka, kullum zuluminsa ya zai fuskanci sarki da tukunya ba komai. Ina ya Allah, babu ya Allah, shekara kwana in ji masu iya magana. Ranar da sarki ya alkawarta ta cika, gari ya zama tamkar ranar sallah, ko ina matasa za ka gani ɗauke da tukunyar bishiya iri daban-daban, sun yi kyau ga tsayi, sun cika fadar sarki. Amma al'amarin Bilal kuwa a wannan rana ya tashi ne cikin fargaba har sai da mahaifiyarsa ta kwantar masa da hankali ta ce, ka je da abin da ka samu, ya fi kin zuwa kana da gaskiya, kuma ƙoƙarinka kenan. Da shigarsa sai fada ta kaure da dariya da suwa, ana nuna shi da tukunyarsa ba komai. Ya samu gefe daga baya can ƙurya, ya raƙabe tare da sunkuyar da kansa, gabansa na duka 3-3. Can jimawa sai sarki ya shigo fada, kowa ya duka ya kai gaisuwa, sannan aka yi shiru ana sauraron sa. Zuciyoyi cike da fatan burin dacewa a samu sarauta. Haka abin yake ga jama'ar gari waɗanda suka yi dako ko Allah zai sa nasu ya fito cikin nasara. Sarki ya yi murmushi gami da tashi yana tafiya cikin ƙasaita da ganin shuke-shuke iri daban-daban. Yau ce ranar da na alƙawarta muku cewa ɗaya daga cikinku zai zamo sabon sarki a masarautar nan, kuma na yaba abin da idanuna suke gani min. Saboda haka, kwatsam sai ya hango tukunya ba komai a cikinta. Mutum a gefe na ɓoyewa, nan da nan ya yi umarni da a zo da ita da mai ita. Bilal ya ji wata rashin lafiya ta gaba ɗaya ta kama shi, cikinsa sai ƙululu yake, ya ji ƙafafuwansa duk sun kasa ɗaukarsa. Shi kenan na kashe irina, za a kashe ni, ya faɗa a zuciyarsa. Bai gama tunani ba, ya ji an yi sama da shi sai gaban sarki. Ai tuni, sai fada ya ruɗe da dariya da ƙyaƙyace da suwa, wasu har na faɗuwa don mugunta. Sarki ya ɗaga hannu, nan take kowa ya yi shiru, waje ya yi tsit. Yaya sunanka? Sarki ya tambaya. Sunana Bilal, ya faɗa jiki na rawa. Sarki ya dube shi sannan ya dubi taron jama'a. Cikin murya mai ƙarfin sauti da izza ya ce, ku yi gaisuwa ga sabon sarkinku mai suna Bilal. Habawa, ai sai wuri ya ruɗe da gunaguni na mamaki. Idanu suka zazzago baki a buɗe cike da tambayoyi. Ya mutum da ya kasa shuka iri na tsawon shekara zai zama sarkinsu. Bilal ya ɗago kai a firgice, shin abin da kunnuwansa suka ji gaske ne ko almara ko mafarki? Sarki ya share su ya ci gaba da magana kawai. Shekarar da ta wuce, na ba ku iri daban-daban a shuka a kawo min yau. Ya ɗan nisa ya ci gaba. To amma ba ku sani ba, dafaffen iri na baku wanda baya shuka. Da kuka ga yaƙi fitowa sai kuka canza da wani daban. Bilal kaɗai ne mai gaskiya da bai canza ba ya kawo min tukunya ba komai. Don haka kowa ya gaisuwa ga sabon sarki, ku kwashe waɗannan ciyayin ku ban wuri. To masu karatu da saurare, na kawo ƙarshen wannan labarin, fatan an fa'idantu da nishaɗantuwa.
Zan rufe da wannan hadisi don saƙon ya fi shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, gaskiya tana sa ayyuka na gari. Ayyuka na gari suna kaiwa zuwa aljanna. Mutum ba zai gushe yana faɗar gaskiya ba har sai an rubuta shi a matsayin mai gaskiya a wurin Allah. Ƙarya na kaiwa zuwa ayyuka marasa kyau wanda suke kai mutum wuta. Mutum ba zai gushe yana ƙarya ba har sai an rubuta shi maƙaryaci a wurin Allah. Bukhari ya rawaito hadisin.